kakawuta matang Allah Rasulullah. Abalko dan sa Allah sarki mai bani komai na alhamdu ala makina da yayo ummi da abana a cikin su ya fitani kaina yayi kanina da yayina subhana ala makakin nan da yayo manzo rasulullah. Sanyo she wute jani jila ni jika gama zona Barhama ni asku karba mbege dena yo gama zona Sharifi na murabi na jagura na gama zona Allah isa kama shaykina alfarmar ya Rasulullah. Kusake duba nimbege da nayo amzona harazin gani na ni ko kai na komai da komai na azuban hikima ga baitin nan da zan yi wa makakina na gode ya makakina da ka samu Rasulullah. A bayan gaisuwa da yawa zan fara shiga ga baitina zan wake shugaban kowa ummina har da abana manzon Allah da ya zarta cancan mai girma ma aikina salatina gare ka na kara maulana rasulullah. Babbe ne masoyina gun Allah kalikin sammai kasai tsarai da mai shukin dawa masara da duk komai mu ma mun bi ka jagora masanin sirri da zancan mai boye bude na sirri na yi ka tsare mu ya Rasulullah. Mai abu bikiru aboki na yi shine ke bada koman sa ga mai zafi masoyina Umar Faruk kun san sa da mai kyauta yana kari Usman kenan ku ne mesa da mai cira kawunan Arna Aliyun ya Rasulullah. Yan uwa kuna sauraron kasida daga ni dan uwan ku Musa wanda aka fi sani da Babangida Khalifan dan dogarai unguwar makera maje daga halara ta Sheikh Alila Harazimi radiyallahu ta'ala an a ƙarƙashin jagorancin Malam Mubarak dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi nan ba kamar haka 07 5127 8 6 8. Mai Fatima shugaban mata mai Zainaba duk ina nema Alkasim baya kwankwanto ga Shabbar Hamain Yasma mai Mariya Ummu Kulsumu Ruqayyatu ni abandama zan sa su a baituka da yawa ayi mun afwa Rasulullah. Mai ceto yanzu da
al'umma mai canza wuta da aljanna in ya baka ba a canza ma shine ke gyara gyara mu sauku har da nan mu ma ka gyara uwa da ubana habibi ya rasulullah ne da ba ƙarya sannan ga kyan kalamai ma gashi nai yafi almiski balle lalfi da ke fama mai daidai don gaɓoɓi ne ga tattausar kuma tuma furfurarsa yafi aljanna habibi ya rasulullah alhamdu anan nasa ayam baitin da nawa habibina abuwan ba gajiya nai ba a karban ya habibina mubarak ne nan maje masoyin ka da ke kauna ce tonka da ni da abana ummina ya rasulullah baban gida ni na rama baito cin nan a karba min Allah saka mai shaina baban fatai ya karani hasken ku da ku kuke baiwa mai kaunar ya masoyina manzan Allah rasulullah manzan Allah rasulullah isha zaman ka kauta manzan Allah rasulullah.